babanki ne number one. Yar wahala yaga babanki mabadan goyo bane. Allah ya isa wallahi insha Allah ba zaki auru ba ko kin yi aure sai kin lalace. Tubanki ne number one shaigiya, amma wannan ba ta san hanyar Islamiya ba. Yara ce gidan su ba tarbiya, gaskiya baki da tarbiya ko da komedi ne. Hadda ubanki duk wani mata ce da rayayye a danginku, Allah ya sine masa albarka. Inna lillahi rinku ne ke kashe mata aure wallahi, kuma kin zagi maza gashi ke mahaifinki namiji ne kin ga har da shi kin zaga. Ai wannan lallayar wahala ce, kai jama'u banta da uwarta suna jama na zagi ba tarbiya to kullum ana titi. Shegi ya yarbala jau kawawai ya kamara tarbiya. Allah ka raba mu da haihuwar asara, babanki ne fa na farko yar wahala. Wannan ta ga wahalar da babarta ta sha a gaban idonta, kuskun uwar babanki dadinta ma har da ubanki. Shegi ya lanan nan ya duk yadda ka yi ma yaran zina ce har da babanku, haka warki taki da babanki fa har da babanki.